sorry, kids. I'm putting like a lecture. Dama abokina mu din nazo na nuna miki sannan kuma na nuna mar matar da zan aure. Yana ko dariya baki ba? Dariya? An dade ba ai ma dariyar ba. Kai in ban da rainin hankali ni zaka kalla ka ce ni zaka aura? Kalli suturar da take jikina, ka kalli wayar da take hannuna. Ina ga gaba ɗayan ka in an baka ta ishe ka jari. Kalle ka. Kai idan ba tsaban rainin hankali ba duka alamun yunwa sun bayyana a jikinka ka zo ka ce zaka aure ni to kai alal misali ma a ce zaka aure ni kana da gidan da zaka ajiye ni ko kana da kuɗin da zaka sayo min mai da kake shafawa bari ka ji ni baka ishe ni kallo ba daga kai har wannan kodaddan abokin naka da kuka zo kuka tsaya a gaba na kuma ina so ka bude kunnanka sosai ka ji abin da zan gaya ma idan baka fita daga sabgata ba zan jefa ka a masifan da baka taba tunani ba ka san mahaifina ba karamin mutum bane a garin nan kuma koda a ce baka san waye mahaifina a garin nan ba kai daga ganin yanda ake kawo ni makarantar nan ka san ni ba yar kananan mutane bace matsiyatan banza matsi dalla malama gafara ce kire na mutane an an gaya miki mu mutanen banza ne ko dan kin ga mun zo mun tsaya a gaban ki ai ni kai da kake ma abin ka musab ban gane cewa ba ma a gaban mace muka tsaya ba sai dan tsaya na kura ido na sosai to idan ban da so ma da kici ne ka rasa wanda zaka ce kana so sai wannan bari ki jin fada miki wallahi ke biki saki wulakanta shi ba kuma ke biki saki ma abin da kike gaggaya mu ba dan mahaifinki mutum ne mai kuɗi shi din an gaya miki a banza yake har kike faɗa cewa ke yar manyan gida ce to haka shine zai tabbatar mana cewa ke yar manyan gida ce ko kuma ke yar manyan mutane ce to ina so ki sani cewa macen da ta san darajar mutane kuma ta san kimar mutane ba ta yi wa dan adam haka saboda ya zo ya ce yana son ki bari ka ji mu faɗa maka babu kai babu ita da kai aiki banza aiki ne dalla zo ne Shida inti, mani ruba shida inti.